أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu sauraronmu daga nahiya ta ƙasa da kuma ƙasashe na duniya gaba ɗaya, musamman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na saurari jawabin Godwin Alabi da abubuwan da ya faɗa, sai dai ba shi ya bani mamaki ba. Shi maganar shi ba ta da mamaki saboda shi ba musulmi ba ne, kuma subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa a cikin nassin Qur'ani kusan shekara 1400 da wajen 40. Ubangiji ya yi magana cewa latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Subhanahu wa ta'ala ya ce lalle za a jarabe ku yau da gobe, za a ci gaba da jaraba ku a cikin dukiyoyinku da kuma rayukanku gaba daya. Kuma abu na biyu ya ce lalle za ku dinga haduwa da cutarwa mai ɗimbin yawa daga ahlul kitab bani Isra'il, Yahudu da Nasara, da masu basu goyon baya irin Godwin, da wa'anda suke mushrikai alladina asharaku, wa'anda suke shirki da Allah, da kowane irin nau'i ne su, inda suna shirki da Allah, suna bautan tauraru ne, ko suna bautan wata, ko suna bautan gumaka, ko suna bautan mutane, ko suna bautan aljannu, ko suna bautan son zuciya, za ku dai haɗu da cutarwa mai ɗimbin yawa daga wurinsu, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Menene na mamaki akan magana Godwin na suka izala da jinginata da terrorist? Mi a sabon abu a ciki? Shekara nawa da turawa suka zargi annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zage shi a Denmark da cewa shi kawai balarabin yaƙi ne, bai kawo komi ba. So nawa suka zarge shi da cewa terrorist ne, shi mai gidan gaba ɗaya na musulunci na duniya, ballantana ita wannan kungiya ta wani sashi a duniya wadda take karantar da mutane addini. Saboda ka wannan ba wani abin ta da hankali ba ne ko kuma damuwa. Abin da ya ban mamaki ma shine ma wa'anda ke sallah masu iya goya mishi baya, su sun kahi ban mamaki cikin wannan al'amari. A lokacin da Bush ya kira taro kafin Barack Obama ya zama shugaban America, ai Bush ya riga shi. Bush ya faɗa yana cewa 'yan wahabiya su ne asalin terrorist. Don haka Isra'ila ma sun jehi Falasɗinawa da cewa 'yan ƙungiyar terrorist ne. Saboda haka musulunci, don an zage addini, an zage musulunci, musamman wanda shi ma ba musulmi ba ne, ai dama ba bakon abu ba ne. Dama ya kamata a ji daga wanda ba musulmi ba, a ji suka, a ji aibatawa. Kuma in ka ce za ka zauna sai ka fayyace mishi wasu abubuwa ne da za ka tona sirrin musulunci, ka ce kuma za ka gaya mishi, a sa mishi idanu kawai. Saboda ai an san dalilin kafa wannan kungiya. Asalin kafa wannan kungiya izala 1978 zuwa yau shekara 40 da wajen biyu za a ce, ko kuma 44, shekara 44. An kafa ta ne domin a tsawaci su kansu musulman akan su tashi su nemi ilimi, su tashi su yi karatu, mata su tashi su yi karatu, a waye musu kai da an tsa addini cewa abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko kuma ya aikata ko kuma aka yi gaban shi shine addini. Har yanzu muna nan ana ta kokowa da mu, ba a yadda da wannan cewa addini sai abinda annabi ya faɗa ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ko kuma annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi gaban shi ya gani bai hana ba. Kenan ka caukau musulunci yana nan cikin shekara 23 na manzanci annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa mutuwan shi alaihi salatu wassalam.
har yanzu ga rikici na ana ta kokowa, ballantana ma masu sallan ma aje batun ma wanda shi dama san ba musulmi ba ne, wani jana ne ya yi ritaya, bai ma san wani na annabi Muhammadu ba, bai san ƙur'ani ba, bai san musulunci ba. Don haka duk zagin da ya ma musulunci, ai ƙur'ani ya riga shi ya faɗa mana da mu samu irin wannan cin zarafi da ƙaraire da cin mutunci. Saboda haka ni ina ga hita batun shi ba sai an ba shi tarihi a cewa yayi su salafi ga wadda suke, izala ga wadda take, ko kuma kungiya ta abin nan Borno ta Muhammadu Yusuf ga wadda take, ko ga wadda la, ba sai mun yi mai wannan magana ba. Shi kahiri ne mutlaƙan, musulunci ne abba yadda da shi ba, bai yadda da Qur'ani ba, bai yadda da annabi Muhammadu ba. In ya yadda da annabi Muhammadu mutumin kirki ne, manzo ne na gaskiya, don me bai musulunta ba? Bai yadda da Qur'ani ba. In ya yadda da Qur'ani, don me bai zama musulmi ba? Amma me sai ya ɗauki maganganun cin zarafi a zauna a ce ba ka iya kawo mai aya ko hadisai ka fayyace mishi. Saboda haka ni shawara ta kawai a hita batu ne, kuma wannan abin soman taɓe ne. An yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam, an kira shi mahaukaci, an kira shi mawaki, an kira shi ma balidi, wani ne ke koya mai, an kira shi uzun. Ba abin da Yahudawa ba su soke shi da shi ba, suka aibata shi, kuma ya yi haƙuri har Allah ya sa ya ci duniya gaba ɗaya. Saboda kamar muna karantar da aikin shi da maganar shi da abin da aka yi bai hana ba. Wannan tubalai uku su ne aka kafa jama'atu idalatul bid'a wa iqamatis sunna akai, kuma shi sunan ita kungiyar, sunanta ma ya ba da menene aikinta. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu, ya zaunar da ƙasar mu lahiya, kuma dukkan inda wasu nau'in miyagu suke yan ta'adda, Allah ya shiryar da su, ya dawo da su akan tahiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maganar shi da aikin shi da abin da aka yi gaba gare shi bai hana ba. Kuma ka tsare mana imaninmu. Kuma wannan mu ba sabon abu ba ne, suka da aibatawa da zagi, wannan ba wani sabon abu ba ne. Yanzu ne ma muka huta, muka ji sauƙi, saboda mutane sun yi ilimi, sun ga abin da muke faɗi da suna ɗauka ga kanmu ne, sun karanta a littattafai, duniya ta zama global, so ba mu da wani dogon damuwa. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.